Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro kai tsaye yanzu mun dawo a ci gaba da tutorial lecture dinmu akan PHP. Kamar yadda kuke gani insha Allah NASS TV muna neman afuwa dan jikirin da aka samu na rashin ci gaba da kawo tutorial lecture dinmu. Hakan ya faru ne saboda dan wani tseko da aka samu na rashin zama, amma yanzu komai ya daidaita, za mu ci gaba da kawo akai insha Allah. Yau za mu nuna yadda ake download na Xampp da kuma yadda ake installing din shi da yadda ake aiki da shi insha Allah. Tun da mun yi magana kan cewar PHP is a hypertext preprocessor. To insha Allah ci gaba da lecture din mu na yau za mu nuna yadda ake install din sa, ai aiki da shi a matsayin server side language. Yanzu kai dai zan bude browser dina, sai in je in tafa Xampp. Idan na yi searching Xampp zan je in searching, kai tsaye zan searching din Xampp. Gashi nan bari sa Xampp. Ina fara tafa ma gashi nan ya nuna mun Xampp download, sai in danna nan. Gashi ya kawo nan pejin, zan iya zaɓa wannan download ɗin danna, zan iya kuma tafiya in zaɓi nan Xampp install and download for Apache brain. Bari in danna shi in gani. To gashi nan kai tsaye ya kawo nan, to sai ka danna ne yau ƙasa, sai ka zaɓi ne ce download, click here for other version, sai ka danna nan. Gashi nan Windows mun ga ya kawo nan kai tsaye, gashi nan ya fara download kai tsaye. So idan tunda ya riga ya fara download, ga yana ce your download will start automatically if it does not, click here. To mu yanzu ya riga ya fara, gashi nan anan yana nuna mana. Idan kana so ka gani, sai ka zo nan gurin wannan digo-digon, sai ka taɓa nan, sai ka danna download. Gashi nan kai tsaye ya fara tafiya yana download. To haka ake download ɗinsa insha Allah. To idan ya kammala download ɗinsa zai nuna maka folder, ko ka ji can folder ɗin gunda ka yi install ɗin shi, sai ka je ka ɗauko shi, ko kuma ka buɗe wani wajen ka je ka ɗauko shi. To kada manta, idan wannan shine farkon shigo ka, a danna alamar subscribe, sannan ko ta ƙararrawa a danna, saboda wannan ne zai bamu damar tunatar da kai da lokacin da muka sake ɗora sabon bidiyo. So yanzu kai tsaye zan je gunda na yi installing din shi, sai mu bude shi mu fara installing din shi gunda na yi download din shi. Gashi nan ya kama shi nan. So yanzu kai tsaye zan yi double click a kansa domin ya bamu dama. Gashi ne tambaye ce do you want to allow this app to make change to the PC, sai in ce yes, na danna okay. To yanzu kai tsaye zai fara mana download insha Allah. Yanzu kai zai fara install, yanzu zai fito mana da wani box a nan. Gashi nan ya fara, so sai in ce yes. So gashi nan ya ce welcome to the Xampp setup wizard, sai in ce next. Sai tambayar location da zan sa, sai in ƙara cewa next. Sai tambayar language English, sai in ce yes. Kuma na son canza, sai in taɓa nan canza, sai in ce next. Yanzu kai tsaye yana kawo gunan ne saboda akwai connection na network a wayar. Yace setup is now ready to begin installing Xampp on your PC, sai ka ce next. To gashi nan kai tsaye ya fara install. To haka ake download da kuma yadda ake install din shi. To yanzu ne kamar install, za mu zo mu nuna yadda ake aiki da shi ɗaya bayan ɗaya. Gashi nan za ku ga nan suna motsawa, so da akwai abubuwa da yake download masu nauyin gaske, masu yawan gaske a kansa, wanda yake download din su. To gashi ne yana ta install din su, ya gama download din install din su yake, saboda suna da yawan gaske abubuwan da yake zuwa da su. Idan bai ba mu dama ba mun kammala installing a wannan batu, a bidiyo na gaba za mu nuna yadda ake install ɗinsa a bude a fara aiki da shi. Idan kuma ya kammala install a wannan, to sai mu bude shi mu fara ganin yadda ake aiki da shi. To haka ake install din
Xampp, wanda wannan shi Xampp yana dauke da su mai SQL, PHP, mai admin da sauransu, wanda wannan shi zai baka dama mai creating din local server a wannan computer din, wanda local server shine server din da zamu dinga tura information kaman ko duk wanda yake cike abubuwa online ya familiar da yanda ake samun da form, yanda zaka samu a ce ma'aikata kaza ta bude portal tana recruitment na ma'aikata, ko kuma a wani university ko wani college za su dauki dalibai su bude portal rana kaza ga watan kaza, so su kan suna amfani da saba ne gurin wannan portal din da za su ce sun bude, ka je online a bude website kaza a apply. So idan ka je za ka ga ba wani abu za ka gani ba, za ka form ne wanda za ka bude, za ka ya tambaye ka sa your first name, last name, da sauran sunaye, email address ɗinka da phone number da wani contact naka da sauransu. A ƙarshe in ka gama cikewa sai ka dan ce ka danna submit. So ba na abu da yi ban ka danna wannan submit din za ka kawai ya ɓace. To na ɓace wanda ya kawai ya tafi ya kai musu database. So wannan database din suna da saba da take ajiye wannan bayanan. So kai ma yanda shi sa muke amfani da wannan domin ya ba mu local server wanda za mu install din, wadda take daidai take da wancan saba din, illa ita wacce wadda suke amfani da ita online ne, ita kuma wannan offline ne da kake amfani da ita a computer ɗinka domin baka dama ka tura data zuwa database. To shine a takaice yadda ake yinsa. To irin wannan form din da ake nuna muku a wannan computer ka taba, to anan ma za mu nuna yadda ake design ɗinsa da yadda bayan ka gama ciki za ka danna submit, kai tsaye ya tafi ya kai mashi a database ya pasting din shi a can, wanda shine a ƙarshe za ku ga idan organization suka duba za ka sun kirawo ka sai su ce maka suna gayyata ka interview, ko su turo maka message ta wayarka, ko su turo maka ta email address ɗinka, saboda a lokacin da kake cikewa ka sa number waya ka sa email address, to su kuma su danna da kai ya kai musu database ya ajiye. To at the end sun duba sun gani. So wannan shine aikin back end a takaice. So back end wannan PHP yana cikin language da ake amfani da shi wajen yin back end, wanda ke idan muka duba manyan social medias a yau kamar irin su YouTube, irin su WhatsApp, irin su Twitter da sauransu, dukkanin suna amfani da back end. Lokacin da ka je za ka shiga account ɗinka ko Gmail account, in ka sa ba daidai ba za ka ce maka bari su turo maka wani code domin su verifying cewa kai ne, ya su turo maka ta wannan number waya din naka. Don ko ba ta wannan waya din naka bai su tura maka ta email address ɗinka cewar wani ya bude email address ɗinka yana so ya kaza, in ka san kai ne ka taba guri kaza, za su kaga sai idan ba kai bane ka taba guri kaza, don su san ba kai bane sai su blocking nan abu. So duk wannan abubuwan aiki ne na back end, wanda ke idan ba shi gaskiya ba security. To back end akwai security mai karfi a kansa. So wannan dalilin da yasa back end is very important mutum ya koye shi. To yanzu daga shi ne yana ta install na abubuwan ya zo nan. To idan ya zo nan shine ya gama install successfully. To shi sa wannan video din namu kuma na bashi 10 minutes, so da idan bai kammala install din shi ba ci gaba da video din mu na gaba insha Allah za mu nuna yadda ake karasa install, sannan mu nuna yadda ake bude shi a fara aiki da shi. So baka ne na da wani abu guda daya, dole ne ka tsaka kula in dai kana so ka koye shi. So dole ne ka tsaya ka kula da shi daga farko har karshe, ka dinga bibiyar channel din lokacin da aka dora sabon lecture ka kalle shi, domin shi ba kamar irin HTML bane. Shi kana yin mistake ko da na comma ne baka saba ko wani dugo, so ba zai baka dama ka yi log in ba ko kai wani abu, ba zai dinga maka error ne kai tsaye kawai. So shi yasa dole shi gaskiya baka yin sai mutum ya mai da hankali. So insha Allah za mu dinga yin sa ɗaya bayan ɗaya, illa dai idan mutum ya danna subscribe to zai ga wata alama ƙararrawa sai danna ta, domin ta hanyar danna wannan ƙararrawan ne za a dinga sanar da shi idan an ɗora sabon bidiyo ta email address ɗinsa, daga message an turo mishi an ɗora sabon bidiyo. So kuma insha Allah daga wannan akai za mu ci gaba da ɗora sabon bidiyo, ba za a dinga samun wannan jinkirin mai yawa ba. So idan ba